Sunana ambasada AA Lawan Uba. Alal hakika ni dinnan ba zan manta ba, a kwanakin baya na kira mai girma wazirin Adamawa ma'ana Atiku Abubakar. Na ce masa your excellency, tafiyan da gwamnan Adamawa yake yi da kaifa akwai problem. Ya tambaye ni me problem din? Na ce matakin da yake kai ba matakin da yake kai ne kamun nan ka goya masa baya zuwa kan karaga wannan mulkin ba. Ya ce karka damu mulki ne. Na ce to shikenan. Na shiru. Ana nan Allah da ikonsa sai Allah ya kawo mana lokacin da za a yi zaɓuɓɓuka na fidda goni na jam'iyyar PDP daga kan jiha, majalisar jihohi har zuwa majalisar tarayya har zuwa majalisar dattabai. Akwai 'ya'yan gidan Atiku waɗanda suka nemi takara a majalisar jiha a faɗin jihar Adamawa. Akwai 'ya'yan gidan Atiku waɗanda suka nemi takarar majalisar dokoki a faɗin jihar Adamawa. Akwai 'ya'yan gidan waziri waɗanda suka nemi sanata ma'ana wakilin dattaba a jihar Adamawa a wannan zon da muke da shi guda uku duka. Amma daga matakin majalisar jiha, sanda gwamnan Adamawa ya tabbatar da duk wanda ya san yana kusantaka daga Atiku ya tabbatar da cewa ya bi shi ya kada shi zabe. Haka kuma a majalisar dattaba, duk wanda gwamnan Adamawa ya san cewa kana kusantaka da Atiku sai ya tabbatar da cewa ya kada shi zabe. Haka majalisar dattawa. So a nan na kira Atiku Abubakar a waya na ce masa your excellency, ga fa halin da ake ciki. An gama zaɓuɓɓuka na fidda goni a halin da ake ciki a yanzu. Muna da mazaɓu na majalisar jiha guda 25 a jihar Adamawa. Ko ɗaya babu ɗan gidanka wanda ya ci nomination, ma'ana wanda ya ci primary election da aka yi. Muna da 'yan majalisar tarayya, akwai 'ya'yan gidanka da dama sun sayi nomination form sun tsaya takara, amma gamna ya hana su komai, bai bar su sun ci zaɓe ba. Ba ɗan gidanka ɗaya da ya ci zaɓe daga majalisar jiha har zuwa majalisar dattawa har ma zuwa majalisar dokoki. A nan ma da haƙuri irin na Atiku ya ce mini in yi haƙuri, siyasa ake yi. Na ce amma ran karɗe wannan ba siyasa ba ne. Ka yi mataimakin shugaban ƙasa a wannan jam'iyya a Najeriya, kuma ka ci gamnan Adamawa a wannan jam'iyya, kuma a ce yau don wani yana gamna kuma kana jam'iyyar babarin ta kai ba, a ce ba zai yi amfani da shawararka ko ba zai consulting ɗinka ya ji ra'ayinka ko ya ji wani constituency da wani mazaɓa da wani mazaɓa ne ra'ayinka yake ba. Haka ya yi kenan. Ya ce mini kar in damu. Na ce to shi kenan. Allah da ikonsa sai aka zo zaɓe na ƙasa na shugaban ƙasa na fidda guni. Daga nan Atiku Abubakar ya gane duk abin da muke faɗa masa gaskiya ne, don ina sha gaya masa. Ina so duniya ta san da cewa gamnan Adamawa bai je Abuja da shirin Atiku zai ci zaɓe ba. Gamnan Adamawa ya je convention da shirin Wike zai ci zaɓe ne, domin sun fake da Tambuwal. Suna tsammani Aminu Waziri Bello Tambuwal zai bi musu abin da suke so, ƙuriyan da zai kawo da shi za su ci zaɓe. Die minute a ƙanƙanin lokaci sai Allah maɗaukakin sarki ya sa ma Aminu Waziri Bello Tambuwal son arewa a zuciyarsa. A nan sai na ce ma Atiku cewa ga fa halin da ake ciki. A rumfar da shi gamnan Adamawa ya zanna a lokacin da Aminu Waziri Bello Tambuwal ya je ya declaring ya janye takara, kuma duk wanda ya zo wurin domin shi ya zaɓi Atiku Abubakar. A lokacin duk waɗanda suke tare da shi mai girma gamnan Adamawa a rumfan sun ga bakin cikinsa a fili ya gagara boyarwa. A wurin ya nuna bakin cikinsa, ya buɗe baki ya ce ai ba haka suka yi da shi ba, abinda suka yi da shi daban, bai kamata ya hau podium ya ce ya janye ba. Ya nuna bakin cikin shi a fili, fiskansa ya canja a wurin. Su don haka ni a tunani na demokradiyya muke yi. Demokradiyya bata ce mutum idan ya maka alkhairi ka juya masa baya ba. Demokradiyya bata ce idan mutum ya sa maka riga shi kuma ka yi kokarin tube mishi ba. Yanzu a halin da muke ciki a jihar Adamawa, duk dan Adamawa ya san halin da muke ciki. Talakawan Adamawa ba su taɓa da zaɓe su wulaƙanta, a wulaƙanta su, a wulaƙanta dattaɓanmu, a wulaƙanta matasanmu, a wulaƙanta talakawanmu irin wannan gwamnatin da aka zaɓa a jihar Adamawa daga 2019 zuwa yau ba. Domin mai girma gwamnan Adamawa ya mayar da kansa tamkar yadda kasan damusa, so yake kowa ya tsoronsa. Ya rena kowa, baya son kowa da ci gaba, baya son kowa da alheri.
duk wanda ka san da cewa yau ya taimaki Fintiri gwamnan Adamawa a yakin neman zaɓe 2019, Fintiri ya talautar da shi. Duk wanda kasancewa ya tallafa masa ya kashe masa dukiyansa a yakin neman zaɓensa a 2019, na rantse da Allah billahi la ilaha illa huwa, gwamna Fintiri ya talautar da mutumin yanzu a haka. Ba wanda ya yi sacrifice ya kashe dukiyansa a kan Fintiri 2019 wanda Fintiri ya saka masa da alheri. Bayan zagin mutane da wulakanta su ba abin da yake yi. Muna da 'yan kasuwa jihar Adamawa da dama, ƙarshen ta sai sun ji an za a sai da kwangila ne wanda su ya kamata a ba su yi benefitin sai su saya, ba wai a ɗauka a ba su don a matsayin su na 'yan kwangila ko halattattun 'yan jihar ba. Mai girma gamna, da demokradiyyar nan yadda ka ɗauke ta nan take, da baka ji sha'awanta har ka zo ka shige ta ba. Demokradiyya ta ce a faɗaɗa demokradiyya don ta haifafa, don ta samu jikoki da ta taɓa kunne. Kuma ni na daɗe ina cewa mai girma Atiku wazirin Adamawa, Fintiri fa gwamnan jihar Adamawa ne, amma fa mage ne mai kwanciyar ɗaukar rai. Domin wannan biyayyen da yake ma ya sunkuya ya kawo gwiwa ƙasa duk yaudara ne da munafurci. Mage ne shi mai kwanciyar ɗaukar rai. Yanzu jiyan nan jirgin Atiku ya kai shi Yola, amma ya je na ƙarya wa mutane na cewa Atiku ya ba da jirgi a kai shi Yola a mai da shi. Ƙarya ne, Atiku bai ba da jirgi a mai da kai ba. Atiku ya aiki dan cikinsa Adamu da jirgi zuwa Yola, ya dauko masa sako ya dawo masa Abuja. Da ka ji labari Adamu zai je Abuja, zai je Yola ne da jirgin babansa, kace kai ma za ka koma Yola. Adamu ya dauke kai Yola, ba wai musamman Atiku Abubakar ya dauki jirginsa ya mai da kai Yola ba. Baka da wannan darajar auren Atiku don baka nuna masa daraja ba. Shi yasa mu yanzu a halin da muke ciki muke faɗa wa al'umma mu haɗa kai da ƙafa da hannuwa, mu tabbatar da cewa mun kada gwamnan jihar Adamawa daga kan mulki, mu tabbatar da cewa zaben da muka dosa na 2019 mun kada shi daga karagar mulki, mun faɗar da shi zaɓe. Shi yasa ni AA na koma jam'iyyar SDP. Dalilin gwamna na koma SDP ba wai don bana son jam'iyyar PDP ba. Dalilin gwamnan Adamawa Ahmadu Umar Fintiri na bar jam'iyyar PDP na koma jam'iyyar SDP. Kuma masu daraja, duk wanda ka sani mutum dan siyasan Adamawa mai daraja ya bar jam'iyyar PDP ya koma wata jam'iyya. A je a duba a jam'iyyar PDP a jihar Adamawa banda Atiku wani mutum ne mai mutunci ya rage a cikinta, wani mutum ne ya rage wanda Fintiri fa ina faɗa wa al'umma cewa gwamnan Adamawa a halin da ake ciki in kaga ka samu alheri a wurinsa to ka zagi Atiku ne. In ba zagin Atiku kai a kafafen yada labaru ba zai taba baka alheri ba zai taba maka alfarma ba. Akwai Umaru Calculate, Umaru Bello Jada, kwanakin baya ba maƙiyin Fintiri a jihar Adamawa irin Umaru Calculate, amma rana ɗaya ya zagi Atiku Abubakar ta wayan salula a kafafen yada labaru a gidan rediyo. Ba a kwana ba gwamnan Adamawa ya neme shi, aka tura masa kuɗi ya dawo Yola. Ya sake zagin Atiku Abubakar, ya ce a kaf siyasan Atiku fadin jihar Adamawa Atiku bai da mutane 30. Calculate na faɗan wannan, ba a kwana ba Fintiri ya kira shi ya bashi kwangilan miliyan 97. Wa'inda suka tallafa masa ma ya zo kan mulkin bai ba su kwangilan miliyan 50 ba. Amma don mutum fitsararre ya zagi Atiku na minti 15 ya ɗauki kwangilan miliyan 97 ya basa. To haka ina so mai girma wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya sani mu dinnan mu muka san shi kuma mu ya sani, amma mun bar jam'iyyar PDP domin gwamnan jihar Adamawa, mun bar jam'iyyar PDP don rashin mutunci na gwamnatin jihar Adamawa. Kuma ni kira na ga al'ummar jihar Adamawa shine wa billahi la ilaha illa huwa, irin cin mutuncin da gwamnan Adamawa yake wa al'ummar jihar Adamawa ban taba tunanin cewa zai sake neman karo na biyu ba. Don duk mai neman karo na biyu zai kyautata wa al'umma ne a karonsa na farko, in ya so ya yaudari al'umma ya musguna musu a karo na biyu. Amma mai girma gwamnan jihar Adamawa ya musguna wa mutane, ya musguna wa al'ummar jihar Adamawa, ya gasa wa al'ummar jihar Adamawa a hannu a mulkinsa na farko. To ya muke tunani mu 'yan Adamawa idan ya zarce ya koma wa'adi na biyu? To ina da tabbacin cewa billahi la ilaha illa huwa, idan ya koma wa'adi na biyu abinda ba a taba yi a Najeriya ba zai yi shi. Don yanzu ma yana ganin Najeriya kaf
ba wanda ya kai shi fitsara, Najeriya kaf ba wanda ya kai shi taurin kai. To don haka ba taurin kai yake da shi ba, kawai dai ya samu al'ummar jihar Adamawa masu biyayya ne, masu haƙuri ne. In ba haka ba wani mulkin da yake yi da yau tun ba yau ba da an nuna masa matsayinsa, amma matsayin nasa har yanzu za a nuna a 2023 idan Allah ya yarda. Za mu yi jam'iyya, za mu yi kuma siyasa, kuma za mu bautata wa demokradiyya a 2023 sai mun tabbatar da cewa mun kada mai girma gwamnan jihar Adamawa daga kan mulki. Yanzu ai kashi 70 cikin delegate din cikin masu zaben shugaban kasa a fidda guni a jihar Adamawa ba su zabi Atiku Abubakar ba. Bala Kauran Bauchi state din shi gaba daya sun zabe shi. Bala Kaura wanda ma bai kai kwatan capacity Atiku a Najeriya ba, amma jiharsa gaba daya sun zabe shi. To wai shin ina shugaban jam'iyyar PDP na jihar Adamawa wanda kai ba kai noticing cewa gamna na kulla wa'insu abubuwa ba, kai ka nuna cewa you are loyal to Atiku Abubakar? Ina loyalty naku yake? Mutumin da na gaya maka kansa kadai ya sani kuma kansa kadai yake so, baya son kowa da ci gaba. Mutumin da aka kashe masa dukiya, talakawa suka fito, 'yan kasuwa suka fito, yanzu bari baka misali. Akwai wani dan kasuwa a jihar Adamawa, injiniya Musa Garba. Injiniya Musa Garba nan ya kashe dukiyansa a yakin neman zaben fintiri a jihar Adamawa 2019. Ni na sani, because a lokacin ni karan kaina ni dan takara ne. Na je consultation wurin injiniya Musa Garba, na je neman tallafi, ya ce mini shi ba zai tallafa ma wata jam'iyya ba, shi dan jam'iyyar PDP ne, kuma fintiri yake yi, fintiri yake wa aiki. Don haka yana min fatan alkhairi, idan Allah ya bani zai tayar da addu'a Allah ya sa in gaba lafiya, amma shi fa gastan na shi. Haka kuma na kama hanya na tafi na bar shi. Kuma duk wanda ya san injiniya Musa Garba a siyasa Adamawa an san da cewa idan siyasa ya doso yana kashe dukiyansa ga wanda yake so. To don haka ya kashe dukiyansa akan gamnan Adamawa a 2019. Amma a yau ina gaya maka common kongila na Tetfon, wallahi tallahi a nan Mubi a State University gamnan Adamawa ya bada kongila. Na rantse da Allah sai da Musa Garba ya cire kudinsa miliyan 60 da wani abu, kusan miliyan 70 ne ba kaɗan, ya sayi kongilan nan. Yanzu haka yake yi, ko in ce yayi, a matsayinsa na ɗan kasuwa, kuma ya bautata wa gwamnati, ya bautata wa jam'iyyar kamun nan da shi aka kafa gwamnati. In kuma akwai mutumin da gwamna ke gari da mutunci a faɗa, daga kan fadawansa har zuwa mutanen waje, ba mai jin daɗi. Duk da kaga fadawansa inda ka san wa inda aka sako daga gidan yari, ba wa mai walwala, ba mai wadata. In ka je wurinsa ya buɗe mauta, yana ganin ya zama yadda ka san mala'ika. Kuma gwamnatin nan mun sha shiga, mun san yadda ake yin gwamnati. Gwamnoni sun yi gwamna da dama, mun ga yadda suke yi, mun ga kamun ludayinsu. Kayan jama'a ne ka rike, ba kayan ka ba. Balle duk wanda ya zo wurinka ka buɗe masa wuta, ka buɗe masa ido, ka zage shi. To haka gwamnati ake yi. Gwamnatin da ake yi kuma idan ya yi yawa watan shekara 4, in ya ƙara yawan shi ne shekara 8. Kana gamawa ka fara guje-guje da EFCC. Guje-guje da EFCC dole sai an yi shi, in dai a wannan gwamnati na Adamawa ne. Ina tabbatar maka zubin da gwamnan Adamawa ya yi a zaɓuɓɓuka na fidda guni na jihar Adamawa, daga kan majalisar jiha har zuwa kan gamna, ba mai cin zaɓe. Dukkan su faɗaɗu ne, gaba ɗayan su faɗaɗu ne. Ka duba fa, gamna Boni Haruna Makaman Mubi, mutumin da yake da daraja a siyasar Najeriya, mutumin da ya gamna a lokacin da kujerar gamna na da daraja, na da falu. A lokacin da Boni Haruna ya gamna, kujerar Makka babbar kujerar 160 ne, ko 200 ba ta rufa ba. Haka ya ta ba wa mutane alfarma. Boni Haruna ya yi gamna mai daraja, gwamna mai inganci, amma gamna Boni ya tsaya takarar senata a Adamawa ta Kudu. Sanda gamnan Adamawa tabbatar da cewa ya sa shi a gaba, bawan Allah nan da kansa ya janye neman zaɓen nan. Gamna ya tattara kayansa tun saura kwana 2 zaɓe, ya tafi yankin da yake yankin zane, ya rantse ko nawa zai kashe kuɗin gwamnati sai ya kada Boni Haruna zaɓe. Da gamna Boni ya ga wannan ƙudurin na mai girma gamna, da kansa ya janye, tunda ya san fawon gwamnati, kuma ya san abin da gwamna zai iya yi, ya san kuma abin da gwamna ba zai iya yi ba. Haka ya janye, ya bar maganar takarar Boni Haruna, wa'inda da yardansu ne da hannunsu
ka kasance gamna. To muna nan bari mu ga abin da zai faru in dai jihar Adamawa ce, in dai ba kame mu kai ka jefa cikin gidan yari ba, kuma wannan baka da ikon wallahi, don demokradiya muke yi. Demokradiya kuma ba inda demokradiya ta ce kar a gaya ma gaskiya, dole ne a gaya ma gaskiya. Ai a yanzu Atiku Abubakar ya nuna wa Najeriya cewa shi gwarzo ne, amma fa jam'iyyar SDP nake yi, jam'iyyar SDP nake yi, kuma dalilin mai girma gwamnan Adamawa ne yasa na bar jam'iyyar PDP, kuma ba ni kadai ba, duk mutumin da ka sani mai daraja mai mutunci a jihar Adamawa, gwamnan Adamawa ya kore sa a jam'iyya, kamar yadda na faɗa, ya bar jam'iyyar dalilin gwamnan Adamawa. So don haka maganan Atiku, dama Atiku kato ne, duk dutsen da ya daka sai ya fashi. Atiku namiji ne, ni ta nan ina jinjina masa, kuma Atiku uban gidana ne. Amma duk ran da kake siyasa ya kamata kuma ka dan matsa ka je wani riko ka gwada arzikinka. Shi yasa ni na je jam'iyyar SDP don in gwada arzikina, don ba zan iya zama inuwa ɗaya da gwamnan Adamawa ba. Mutumin da baya son kowa da alheri, baya son kowa da ci gaba, kansa kaɗai yake so da ci gaba, sai yaudara. Don haka ba zan zana inda yaudara yake da ci gaba da munafurci ba. Al'ummar jihar Adamawa sun san ni, sun san me zan iya yi, sun san me ba zan iya yi ba. Domin a kulle yau min fafutuka na shine in ga cewa al'umma sun samu wadatan zuci, kuma sun samu hakkokinsu a kan lokaci. Duk faɗin tashin da nake yi akan al'umma nake yin sa, ba na faɗi tashi akan family na ko a kaina ni kadai, no, ina yin faɗi tashi akan al'umma na ne a jihar Adamawa. Don haka a tunanina babban magana, babban kalubale a gare mu fito kanmu da kwarkwata, mu tabbatar da cewa zaɓen da za a yi na 2023 ma'ana general election, mu tabbatar da cewa mu talakawan Adamawa mun fito kanmu da kwarkwatanmu, mun kada gwamnan Adamawa zaɓe, mun kada shi zaɓe, mu kada shi zaɓe, muna kada shi zaɓe kuma sai mu bar shi da sauran ya yi ta guje-guje da EFCC. Ni iya abin da na sani kenan.